nake ci, masu gulma kaina na bar su da aiki. Kullum gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu lauma ba. Ba za ka fi ni a Insta kuma ka fi ni TikTok ba. Ba za ka fi ni da iPhone kuma ka fi ni Samsung ba. Ba za ka fi ni da NEPA kuma ka fi ni ring light ba. Ba za ka fi ni da AC kuma ka fi ni fanka ba. Ko ka fi ni da ado ba za ka fi ni da zango ba. Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba. Ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba. Ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba. Ba za a fi mu ba. Ba za a fi mu ba. Kai ba za ka fi ni ba komai kudin